mun saki kowa mun rike annabi shine zancen gaske. Mun saki kowa mun rike annabi. Yawa, salamu alaikum. Salamu alaikum. Nan ne ɗakinsa. Ka san wani lokaci gidan haya yake haka yake. In dai gida na gwagware ne sai ka rasa wanne ne ɗakin. Salamu alaikum. Malam Daushe ne. Allah ya kara maka daraja, Allah ya taimaki mai unguwa. Allah ya taimaki mai unguwa. Mai da bai? Allah ya kara ma lafiya. Mai da bai? Allah ya taimaki mai unguwa. Mai da bai? Ya kara maka lafiya da nisan kwana. Na ƙaura na ma'aiki. Wannan gaskiya ne. In dai aka ce maka ƙaura na ma'aiki. In dai ƙaura na ma'aiki. Ƙaura amini na ne, kuma ɗan uwana ne masoyi na ne. Daga ina kake? Na garin Wudil ba. Daman tsayawa ne dai shawara. Na tsaya ne karatun ta nutsu nake so nema kaina mafita. Gaskiya ne. Ku ne kuke cewa za ku yi min aure kwanan nan. Ƙaura na ma'aiki shi yake zai bada sadaki. Amma kuma muka ce sai ka lalumi sana'a. Wannan gaskiya ne. Dan ba za a yi maka aure babu sana'a kuma ka zo ka ja mana aiki. Wannan gaskiya ne. Shi ne yasa muka ce dauhe za mu yi ma aure. Yawwa. Amma ka lalumi sana'a. An samu sana'a. An samu sana'a. Daman sana'a da na samu shine nake so ka taimaka wurin Alhaji Jamilu Dawanau ko kuma wajen goje namu Dawanau ko kuma ka je wajen mai kudunguri Alhaji Abubakar dan gaske. Alhaji Abubakar mai hannu duka dama. Soyayya ta maiki sansa. A ce ka ce Alhaji Abubakar dan gaske mai hannu duka dama. Yau to ka ji magana. To masoyi na Annabi Muhammad. To na gaya wa Umar. Me branci zaka komi sharar da wani. Sharar da wani zanki. Sharar da wani din gida biyu ce. Da wani kasuwa ko da wani gidan gajiyayyu. Da wani kasuwa. Gero da dawa, wake, masara, shinkafa, kai dala da kasa dala. Katako. Waya baka sharar da wano ga baki ɗayanta? Wallahi. Ko iya kofar shagon alhajin zaka share? Ai gaba ɗaya da wano ɗin zan rinka shiga lungu-lungu ina share. Saboda idan turawa suka zo wajen Alhaji Abubakar ɗan gaske, dan su gane cewar shi komai nasa tunda masoyin annabi ne shi mai tsafta ne. To yanzu dai kana so in shigar da kai ke. A shigar da ni. Na gaya masa hi ɗan gaske? Kana neman mafita. Yanzu idan za ka tashi za ka je. To sai in baka adireshin ofishin goji. Ko ka je ofishin goji ko ka je ofishin Alhaji Jamilu. Alhaji Jamilu amini ne na goji. Ƙaura na maiki shi ma amini ne na Alhaji Jamilu. Shi ƙaura na maiki daga nan garin Wudil idan ka je. Zai iya kai kama wajen Alhaji Lamir. Alhaji Lamir mai maganin gargajiya na Nigeria. Sama mai sharar da wani. To ai yanzu zan rinka share da wani. Yanzu ka faɗi kullum wayewar ne. Masu shimfiɗar kima da daraja. Wannan gaskiya. Amma ni yanzu na ji dai gidajen radiyo da talabishin ana faɗayen sunayensu. Amma fa ni da su da lahira duk ɗaya ba wanda na sani. Alhaji Jamilu na ƙaura na ma'aiki masoyi ne na Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wa sallam. Goje shi ma masoyi ne na Annabi Muhammad. Sannan bugu da ƙari Umar na ɗan gaske shi ma masoyi ne na Annabi Muhammad. Sannan kudungurin shakundin Alhaji Abubakar ɗan gaske wajen soyayya da Annabi Muhammad. Yanzu nan zai kai ka Madina ka gano Annabi. Yanzu nan zai kai ka Madina ka ziyarci Annabi Muhammad. To ka san me za a yi? To Allah ya za a yi ka haɗa ni da shi ɗan gasken nan ni ma na je ni gurin sa da gaske. Na kawo kuka gidan mutuwa kenan. Kai yanzu baka san Abubakar dan gasken ba. To na sai ka rika wannan kwana. Kai da muka je da kai Batirawa kwanar Madugu wajen maulidin sa? Ai da maulidi da ake hadawa a Batirawa kwanar Madugu duk shekara a jihar Kano wanda jama'ar al'ummar duniya masoya Annabi Muhammad da suke zuwa jihar Kano wannan maulidin ne na Abubakar dan gaske. Shi wannan dama shine jagoran wannan gurin. Fari mai farar aniya. Fari mai farar aniya. Fari mai farar aniya. Mai farar sutura. Shine. Yanzu nan da kai kamar. Yanzu nan da kai ka Madina. Yanzu nan da ka ji ka a Madina. Jira da na fito do Allah ba. Sharar da wanauta. Sharar da wanauta zo. Sharar da wanauta zo. Kirjib kap kirjib kap. Wai ka fito mana ba bori da sanyin jiki. Dole kap kap. Ina wannan kana abun nan. Zo mu abun nan. Da sa'a da zikirin sai yake